Rigar yanci, rigar yanci, rigar yanci, rigar yanci. Farko za mu so mu ji dawa muke yau a wannan dandali namu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko sunana Honorable Suleiman Abubakar, kansila mai wakiltar Dandume B a karamar hukumar Dandume. To barka da zuwa. To ina mana barka da zuwa gaba. Ba tare da ɓata lokaci ba zan fara da tambaya. Akwai yadda siyasar nan ta taho a karamar hukumar Dandume. Wani irin mataki kake ganin jam'iyyar APC ta ɗauka don ganin cewa ta lashe zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027? To kamar yadda aka sani idan irin wannan lokacin ya yi na yakin neman zaɓe ko kuma lokaci da ake tunkara babban zaɓe wanda ake gudanarwa a ƙasa baki ɗaya, kowane yanki ko kowace ƙaramar hukuma takan hito da irin nata salon domin ta ga cewa ta wayan ma al'umma da kai wurin ganin cewa an samu nasara. So hakikanin gaskiya ƙaramar hukumar Dandume ta ɗauki wannan direction ɗin, wanda tun daga shugaban ƙaramar hukuma da mu mataimakan shi da 'yan takarkarinmu na majalisar jiha da majalisar tarayya mun dunkule wuri guda, mun concentrating akan abin da ya shafi al'umma domin su ƙara fahimta irin abubuwan alkhairin da jam'iyyar APC ke yi ma al'umma baki ɗaya, domin idan lokacin zaɓe ya zo yadda muke tsammani mu samu nasara. Dama za mu samu nasara amma mu same ta cikin sauki insha Allah, kuma muna da wannan kyakkyawan yakinin za mu samu nasara cikin sauki insha Allah. To kai maganar haɗin kai na tsakanin 'yan takara, amma kuma akwai raɗe-raɗin da ake kamar akwai rashin jituwa ko takun saƙa tsakanin shi ciyaman na ƙaramar hukumar Dandume da ɗan takara reps. Kasantuwarka a cikin gwamnati za ka iya warware mana abin da ke faruwa? So ka san shi yanayi irin na siyasa akwai shedanci kala-kala, wanda wasu suna yin amfani da wata dama domin su kirkiri wani abu wanda bai da tushe domin su haifar da hatsaniya tsakanin al'umma. Amma kamar yadda na sani kuma kowa ya sani, shi shugaban karamar hukumar Dandume Honorable Bishir Sabi Ogyazama dan jam'iyyar APC ne, kafin ya zama ciyaman shine sakataren jam'iyyar APC na shekara da shekaru. So abin da ya tasa gaba yanzu shine ta ya za a yi ya tabbatar da haɗin kan jam'iyyar APC, ta ya za a yi kuma a matsayin shi na shugaban ƙaramar hukumar Dandume ya taimaki duk wani ɗan takara da jam'iyyar APC ta tsaida, saboda mu a APC ba mu da gwani sai wanda jam'iyya ta tauro mana ta ce gashi shine wanda zai mana takara, wanda muna da yaƙini yanda jam'iyya ta gamsu da shi ta ce zo ya takara, mu ma haka muka gamsu da shi, kuma za mu zo mu yi bakin ƙoƙari a tallata manufofin shi har a samu a kai ga nasara. Shi shugaban karamar hukumar Dandume tsakani da Allah yana tare da malam ya onowa 100%, wanda ma bai sani ba kafin yau to ya sani. Duk wani abubuwa da ake yi wanda suka shahi siyasa da hidimar takara da shi ake yin ta, kuma yana ba da gudunmawa, yana ba da shawarwari, wanda in mutane ba sani ba akwai lokacin da za ta bude in aka fara yakin neman zaɓe, kowa zai gani a aikace irin ƙoƙarin da yake yi domin wa'annan 'yan takarkarin namu su kai ga nasara insha Allah. Wato wannan zance ne dai na mutane? Wannan gaskiya ne, kagaggen abu ne wanda babu shi, kuma muna kira ga waɗanda suke amfani da dama ta social media su hau su rubuta abubuwan da suke so su gane wannan ba daidai ba ne. Duk magana in za ka yi ta ka san akan me kake faɗi, ka san kuma me za ka faɗi, ka san me zai biyo baya. Ƙirƙirar magana wadda ba ta da tushe don ka haifar da wani abu, babu wata riba da zai baka. Mu jam'iyyar APC musamman ta karamar hukumar Dandume da tunda can nake zan yi magana a kanta, dukkan mu kanmu haɗe yake, babu ɗan gari babu wanda ba ɗan gari ba, dukkan wanda Allah ya kawo ya bashi nasara ta yin takara ko shugabanci mukan dunkule wuri guda mu taimake shi har zuwa lokacin da zai yi nasara a cikin tafiyar da ya dauko insha Allah. To kai maganar jam'iyyar APC a Dandume dunkule take, ba ɗan gari ba wanda ba ɗan gari ba. Shin ko kuna fama da abin da ake ce ma zonin kenan, ko kuma matsala ta siyasa warware a yanki a Dandume? Akwai waɗanda suke so su yi amfani da dama su ma su ƙirƙiri irin wannan problem ɗin. To kuma a wannan gaba ina so in tabbatar ma shugaban ƙaramar hukumar Dandume yana daga shine mutum na farko wanda ya shiga gaba wurin ganin cewa an yi maganin wannan matsalai. Mu a ƙaramar hukumar Dandume we are not after cewa
sai dan cikin garin Dandume ko dan tankari ko dan zero ko dan wani wuri ba, a'a, who is capable. Mu capability kawai muke kallo. Ko da mutum zai taho daga unguwar Allah na nan ne ko kwana duke ko unguwar zango, so in dai zai iya delivering wannan kujerar da za a bashi, mu abin da muke ɗauka ɗaya ne. So in muna ƙara kira kuma zan yi amfani da wannan damar mu ƙara kira wayanda ma ake so a cusa ma wannan ra'ayin na sai dan wuri kaza ko dan wuri kaza su gane cewa ba daidai bane. Wanda kake ganin kila dan garin ne shi zaka kawo ka tsaida, kila ba zai iya ba. Wanda ya fito daga karkaran shine zaka tsaida yayi ma abin da ake bukata. To in dai al'umma za su amfana, mu ba mu damu daga ina mutum zai fito ba. Karamar hukumar Dandume ɗaya ce, karamar hukumar Dandume ba ta da wani gefe, a dunkule take, sunanta karamar hukumar Dandume, ba wai garin Dandume da wani bangare ba. Honorable, kasantuwa ka kansila kuma wanda ke tare da chairman na karamar hukumar Dandume, yawanci ba mu cika ganin ayyukan karamar hukumar Dandume a media kamar yadda muke ganin na takwarorin ciyamomi na 'yan uwanshi suna yi ba. Me yasa haka? To kasan kowane shugaba yana da irin salo na shugabancin shi. Dan na je wata karamar hukuma a jihar Katsina yau, na ga wasu projects wanda renovation kawai na culvert ake yi a cikin local government din, amma sai an rubuta reconstructed by wani. So kaga su wayannan sun zama abubuwan da ake gani kila sun fi abubuwan da ake yi a ƙasa. Shugaban karamar hukumar Dandume cikin shekara ɗaya da kusan rabi da aka yi yanzu akan kujera, ya yi achieving ɗin abubuwa da yawa wanda kila a jihar Katsina ba kowane ciyaman ya yi rabinsu ba. Daga ciki zan lissafa ma wasu. Akwai aikin wutar lantarki da ya tashi daga garin dan tankari har ya je tumbarkai, wanda wannan lungu ne da ya kwabarin ƙauyuka da sun kai 50, shekarar su 10 ba su da wuta. Cikin ikon Allah yanzu zuwan shugaban karamar hukumar Dandume ya zo ya kawo wannan wuta, yanzu haske ya je wannan ƙauyuka ko ina suna da haske. Sannan kuma akwai motoci na aikin hanya wanda mallakin karamar hukumar Dandume ne, sun yi shekara da shekaru da yin batan dabo. Tare da ya zo yana daga cikin alkawari na farko da ya fara yi cewa sai ya dawo da dukkanin kayan da suke mallakin karamar hukumar Dandume. A yau din da nake yi ma magana da kai ya tabbata ya dawo da dukkanin wayannan motoci, tare kuma da gyara su. Bayan gyara su kuma tare da yin ayyuka na taimakon al'umma. Ana nan ana gyara hanya da tashi daga Funtuwa zuwa cikin garin Dandume, wadda ta ko duwan da ke bin hanya ya san irin matsalolin da ta samu. To karkashin jagorancin shi ana nan ana yin wannan gyararraki. Kuma a cikin wannan lokaci da ya dauka a karamar a matsayin ciyaman, akwai ayyuka da aka yi a garuruwan mu, misali ward wanda an yi primary health care a dan tankari, a dan soda, a magaji wando, a tumbarkai, a layin kadanya da sauran wasu wurare ma haka. Sannan kuma karkashin jagorancin shi an yi gyaran model primary school Mahuta, wanda an yi mata general complete renovation, an maida ta sabuwa gal, an sanya mata kujeru da duk abin da ake bukata na karatu. Idan ka dawo bangaren abin da ya shafi hanyoyin ruwa da kwalbatoci, na san daga Haushi zuwa yanzu ba zai gaza yin abin da ya kai mita 3,000 na drainage ba. Sannan ya yi kwalbatoci za su kai guda 200 a karamar hukumar Dandume. A cikinsu ni an yi award ita, akwai wanda ni na duk inda za a yi ma ni ke ba da site inda za a yi. So akwai abubuwa da dama ire-iren wannan. Kuma idan ka dawo magana security, wanda shine babban abin da ke affecting din mu a wannan karamar hukuma, ciyaman ko da wani lokaci is ever ready wurin taimakon jami'an tsaronmu da communities ɗinmu domin ya ga cewa ana samun sauƙin wannan insecurity ɗin, wanda kullum muna cikin addu'a. Cikin abubuwan da yake yi akwai gyaran motocin securities da taimaka musu wurin zirga-zirgar su, wanda in yau motar security ta tsaya, yau ka ganta ba ta tashi ba saboda wata matsala, na tabbatar ma cewa gobe ka ganta tana tafiya saboda zil ɗin da ya bada akan wannan bangaren. Kuma duk wani abu da ya shafi hidimar security shine abin da ya ba mu highest priority. Ko da karfe 1 dare ko karfe 2 dare aka buga mai waya aka ce ga wani abu na security, wallahi ni ina da tabbacin yana barin duk abin da yake yi ya zo wannan bangaren ya bada support, domin ya ga cewa jami'an tsaron mu sun yi bakin kokarin su wurin kare lafiya da dokokin al'umma karamar hukumar Dandume. So akwai abubuwa da yawa. Kawai dai kamar yadda na gaya ma da farko, shi ba mutum bane wanda ya damu da cewa dan yayi abu sai an yada a media.
don ko kwanan nan akwai transformer da ya kai a layin mai gari mahuta wanda sabuwa gal aka siyo ta aka kai ma al'umma garin nan domin su amfana. Akwai kuma gyararrakin wasu da aka yi transformomin wanda ni akwai ta unguwata da aka gyara, tun da aka gyara ta har yau ko nishi bata ƙara yi ba, tana aiki. Akwai kuma wadda aka yi a mai kwama, so da sauran kuma wasu wuraren irin wannan. So akwai gaskiya achievement da yawa wanda ina ganin lokaci ba zai bani dama in zayyano su gaba ɗaya ba, amma dai wa'annan sana daga cikin manyan nasarorin da aka samu a wannan lokaci, kuma still ana kai, saboda yanzu haka akwai ayyukan da ake yi kuma an ci gaba da yi kenan har zuwa lokacin da tenuwa za ta kare insha Allah. Amin. To bar daga ƙarshe bari in tambaye ka, tunda kana cikin gwamnati kuma kana tare da mutanen gari, shin wane ne Honorable Yawo Ahmad Noah? To da farko sunan shi Yawo Ahmad Noah, kuma haifaffen garin Nasarawa ne ta ƙaramar hukumar Dandume. Ni in fasin mai gidana ne a siyasa, saboda ka san mu 'yan yanzu ne duka. It was 2011 ni da na shigo hidimar politics, kuma ko da na shigo tsakani da Allah ta gidan shi na shigo, shi ke mentoring dinmu, shi ke guiding dinmu duk wasu activities da za mu yi a hidimar siyasa. Na san Yawo for long, tun wancan lokacin har zuwa yanzu. Mutum ne mai haƙuri, mai kirki, mai hangen nesa, wanda nakan yi wata magana a ko'ina a kowane lokaci, kuma sai dai ban san mutane ko sun fahimci abin da nake faɗi ba ko ba su fahimta ba. Shi Malam Yawo Noah, idan har za ka fito categorically ka ce ga matsalar shi, ni a tunani na matsalar shi kwara ɗaya ce. Wannan matsalar ba wani abu bane kirkin shi. Kirkin shi da ya mai yawa shi ke haifan mai da matsala, saboda mutum ne wanda yana jin nauyin ka taso ka ga cewa shine hope ɗinka ne ya taimake ka ko ya ma wata hanya ta samun wani abu ya cewa ya kasa yi ma, ko zai wahala ko zai rasa wani abu, wallahi sai ya yi ma wannan abin don ya taimake ka. So mostly delay ɗin da ake samu wurin kafin shi taimakon ya actualizing, sai saboda rashin haƙuri ina ɗan adam, saboda muna rayuwa ne cikin mutane kala-kala, sai ya zo ya haifar da kuma ɓacin rai ko wani abu. Amma Malam Yawo mutumin kirki ne, ya yi ɗan majalisar jiha na wanda ya wakilci ƙaramar hukumar Dandume 2003, ya kuma yi shugaban ƙaramar hukumar Dandume 2014, ya yi shugaban ƙaramar hukumar 2022, wanda ni a 2022 ma SA ne nashi on youth and student. Mun yi hidima da shi ta kusa sosai, na fahimce shi, na san irin kirkin shi, kuma a wancan lokacin gaba ɗaya duk shugabancin da ya yi ne kawai ya yi bauta. So muna ganin wannan dama da Allah ya bashi, an kalli irin zuciyar shi ne da irin zil ɗin da yake da shi na samun dama domin ya taimaki al'umma, wanda a wancan lokacin bai samu daman nan ba, amma yanzu muna ganin lokaci ne ya yi wanda Allah ya kawo mai daman nan, wadda zai amfanar da al'ummar ƙaramar hukumar Funtuwa da Dandume, kuma ya amfanar da kanshi. Saboda ina gaya ma a cikin abubuwan da na sani, wanda akwai lokacin da abin ya tsaya yana ɗaure min kai. Muna tare da Malam Yawo, ya tashi ofis lokacin da yana shugaban ƙaramar hukumar Dandume 2022, muka tafi gidan shi. A sanda za mu je gidan shi, kafin mu taho gidan shi akwai kuɗaɗe a cikin aljihun shi, duk inda muka tsaya aka yi mu magana sai ya ciro kuɗin nan ya bada. Sanda za mu je gida ko naira bai da ita, da mu da shi ba mai naira. A gidan nan nashi ga abinci an gama, shinkafa fara za a ci da mai da yaji, amma wallahi tallahi a wannan ground din babu mai da yajin da za a ci wannan abincin, kuma a matsayin shi na shugaban ƙaramar hukumar Dandume. Ba wai dan bai da shi ba, a'a, amma abin da yake da shi din ya ɗauka ya bada dan wani shi ya je ya amfana. Shi ya gwammace kila kai ya cin, amma dai ya sabin din al'ummar da suka zo suka ga cewa shi ne hope ɗinsu zai iya taimakon su. To Malam Yawo mutumin kirki ne, shi yasa muke kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Dandume baki ɗaya, duka a kau da komai, a kalli kyawawan manufofin ya Malam Yawo Noah. Idan zaɓe ya zo shekara ta 2027, al'ummar ƙaramar hukumar Dandume da Funtuwa su fito kwansu da kwarkwata su zaɓi Malam Yawo Noah. Kuma muna ba su tabbaci a wannan karan, in Allah da babu wanda zai yi da na sanin zaben Malam Yawo Noah a matsayin dan majalisar tarayya. Kuma muna yi mai shi addu'a, idan Allah ya bashi, Allah ya riko da hannayen shi, sai wannan constituency din ta Funtuwa Dandume ya kai ga Yawo Noah ya ce bai yi, wani ya zo ya yi, sannan zai sauka daga wannan kujera in Allah ya yarda.
To honorable, a magana ka daga ƙarshe ka ce honorable yawo Ahmad Nowa ubangida ne a wurinka. Wasu za su ga cewa kamar wannan magana da ka faɗi ne saboda ka wasa ko kuma ka kambama ubangidanka ko kuma jam'iyyarka ta APC. Shin za ka iya fito mana da wasu ayyuka da ya yi mu gansu lokacin da yake SA promotion and empowerment ɗin nan ko kuma yana ƙaramin hukumar Dandume matsayin ciyama? Akwai ayyuka da yawa gaskiya saboda ya bar legacy sosai. Akwai ayyuka musamman na samar da wutar lantarki da ya ma ƙauyuka da yawa a ƙaramar hukumar Dandume. Cikin ƙauyukan nan akwai hanyar kadawan magajin aska, akwai wasu ƙauyuka a tumburkai, akwai mahutasi wanda duk shi ya generating ɗin wuta zuwa wayannan ƙauyuka. Akwai gyare-gyaren masallatai na juma'a da ya a faɗin wannan ƙaramar hukuma. Sannan akwai list wanda na shafa'a na adadin kwalbatoci da ya yi da magudanar ruwa cikin ƙaramar hukumar Dandume wanda gaskiyar magana suna da yawan da ba zan iya rike adadin ba. Bayan nan akwai al'umma da ya samu mu aikin yi wanda dama yana da bakin kokari wurin wannan batun yanzu ba. Akwai 'ya'yan talakawa da ya neman ma aiki kan yi wanda suna nan yanzu haka suna da kungiya wadda ta kai ta mutum 100 da wani abu ko 200 da wani abu wanda duk shi ya samun masa abin dogaro da kai. Sannan kuma akwai yara da ya ta samun ma admissions na neman makaranta ta gaba da secondary da mata secondary din a wancan lokaci. So yana da irin wannan legacies da yawa wanda da a ce hirar da za mu yi specifically akan shi ne to zan ta lissafo ma wanda ban san ya adadin lokacin da za a dauka ba kafin in gama. Honorable mun gode kwarai. To masha Allah. To da ƙarshe wani fata ko kuma albishir da za ka yi ma ƙaramin hukumar Dandume ko kuma constituency ɗinka gabaki daya? To albishirin da zan yi ma al'umma ƙaramar hukumar Dandume shine mu gode ma Allah subhanahu wata'ala saboda a tashin farko dai ya ba mu ciyaman jajirtacce wanda tunanin shi akan al'umma yake, ina zai je al'umma, ina ya dawo al'umma, kuma duka ayyukan da yake gudanarwa yana yin su ne don taimakon al'umma ƙaramar hukumar Dandume. A wancan bangaren kuma mu ƙara gode ma Allah da ya tabbatar mana da Malam Ya'uno a matsayin ɗan takararmu na majalisar tarayya wanda muke sa ran zai wakilci ƙaramar hukumar Dandume da Funtuwa a zaɓe mai zuwa in Allah ya yarda, wanda shi ma without any doubt cewa mutumin kirki ne. Kuma mutum ne wanda zai zo shi ma ya ci gaba da yin abubuwa da za su taimaki al'umma. To sai mu gode ma Allah da irin wannan al'umma da ya haɗa mana wanda tunaninsu ya kasance na al'umma da muke tare da su ne baki daya. To ni ma na gode kwarai. Rigar 'yanci.